Mata a Maya Belwa ta jihar Adamawan Najeriya sun kaddamar da Operation Ba Sani Ba Sabo ga maza a garin. Hakan na zuwa ne tun sadda aka fifita maza wurin neman auren matan garin. A 'yan kwanaki ne wata majalisa ta yi wa maza gata ta hanyar zabtar aƙidar lefe dozin, inda majalisar ta ce daga yanzu akwatuna biyu ɗauke da atamfofi 7 da takalma 2 sun isa amarya shiga dangi. Sai dai a wani taron su na komai namu, matan sun ja zaren daina yi wa mazan kayan ɗaki, kuma a cewar su inda amarya ta ci kazar amarci to lallai ta ci hadda kayan ɗakin. Tsabar masara ta aike wa talakawan Najeriya wasikar ban haƙuri da ɗaukar ƙaddara. Talakawan dai na kukan ana kwashe mafi yawan tsabar ne zuwa kamfanin abincin kaji a Najeriya, abin da kuma ya janyo masaran fara ƙauracewa zamansa na garin tuwo a gidajen talakawan arewacin Najeriya. Masaran dai ta ce dallalai ne ke ziga ta aikin inuwar giginya ga ƙawayenta talakawan Najeriya. Su ma dangin gwari irin su albasa, tattasai da tumatir sun buƙaci masu noma da masu dillancin mambobinsu da su fara kai su kasuwar zamani na intanet mai suna afterfarming.com. Afterfarming.com dai kasuwa ce da aka samar don sauƙaƙa wa manoma da 'yan kasuwar hatsi da gwari daga ko'ina na yankin arewacin Najeriya. Ga waɗanda suka yi rijista a kasuwar na Afterfarming kyauta, suna da damar baje kolin abin da suka noma ko suke sayarwa kai tsaye ga masu buƙata. Kasuwar dai na da tsarin shiga cikin sauƙi kamar shigar kwalama cikin bakin ku. Kuna ma iya tuntuɓar jami'an Afterfarming don sauƙin bayani. Hausa Guide da jami'an na ɓoye dai muna cikin garin Kano, kuma daga gobe za mu fara yi wa Kano sala-sala, kuma mu kawo muku ita ga sassa har kan gadon baccinku a ko'ina kuke cikin duniya. Kanawan Dabo, Hausa Guide bisa kanku.